أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki wanda ya bamu iko da dama muka fara karatun wannan littafi mai albarka, littafi na Akhdari, wanda babban malami Abdulrahman Al-Akhdari ya wallafa wannan littafi fi mazhabi Imam Malik. Insha Allah, kamar yadda muka faɗa a daidai wannan lokaci za mu fara karatun wannan littafi a wannan rana ta Alhamis. Kamar da muka sha faɗa a koda yaushe, wannan littafi da zamu yi daga na ɗaya, na biyu, na uku har littafi na hudu da zamu yi, littafin nan zamu yi shi ne a mataki na farko, wanda ba za mu tsawwala karatu ba saboda mutane su fahimta. Daman muna yin karatu ne ba wai mataki bane na manya, muna yi ne saboda yara ƙanana da kuma waɗanda suka makara a gurin karatu, kamar matasa 'yan uwanmu maza da mata, da kuma manya-manyan mata wanda suka kasance iyayenmu. Wannan littafin zai taimaka musu kwarai da gaske gurin sanin hukunce-hukunce na addinin su da kuma yanda ake ibadu. Mafiya yawanci daga cikin iyayenmu mata da maza ɗin ma gabaki ɗaya, tabbas za ka haɗu da mutane 10, da ƙyar za ka samu mutum 10 cif ɗin nan wanda sun yi alwala daidai irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. Haka zalika za ka samu waɗanda da yawa daga cikinsu idan suka samu matsala a cikin sallolinsu, zai yi wahala ka samu kaso ɗaya daga cikin kaso 10 nan gabaki ɗaya, zai yi wahala ka samu duk sun san yanda za su yi su gyara wannan sallah tasu. So insha Allah, wannan littattafai da muka saka guda 4, insha Allah idan ka bi mu dalla-dalla da izinin Allah, insha Allah dukkanin wasu abin da ya kamata ka gane a cikin abin da ya shafi wato ibadodi da sauran mu'amala da ake na ibada, insha Allah za ka samu fa'ida mai tarin yawa insha Allah. Za mu shiga cikin karatu in Allah ya yarda gadan-gadan. Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon faɗin daidai da kuma amfani da shi. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahma mai jin ƙai. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, godiya ta tabbata ga Allah maɗaukakin sarki. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, godiya ta tabbata ga Allah Ubangijin talikai. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad, tsira da aminci su tabbata ga shugabanmu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, khatimin nabiyyin, cikamakin annabawa, wa imamin rusul, shugaban manzanni, wa ala alihi, da iyalan gidansa, wa sahbihi ajma'in, da sahabbansa gabaki ɗaya. Awwalu ma yajibu alal mukallaf, farkon abin da yake wajaba akan baligi mai hankali, tashihu imanihi, ya inganta imaninsa. Wato abin da malam yake nufi a nan wajen shine, farkon abin da yake wajaba ga mutum wanda ya balaga, namiji ne ko mace, mai hankali, shine ya inganta imaninsa. Ya inganta imaninsa cikakken ingantawa, inganta imani tsakanin shi da Ubangiji da kuma manzo sallallahu alaihi wasallam. Wato ainihin ya gyara tauhidinsa. Dukkanin abin da za ka yi a rayuwarka, kowane kalan ibada ne, la tusamma ibadatun illa ma'at tauhid. Babu wani abin da za a kira sa ibada muddin babu tauhidi a cikin shi. So malam ya ce farkon abin da za ka yi a rayuwarka, tabbas sai ka inganta imaninka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi sama da shekara 10 a garin Makka yana jaddada tauhidi, kafin a shar'anta sauran shar'o'i na musulunci kamar sallah da azumi da sauransu, sanda aka yi sama da shekara 10. So wato ainihin tauhidi yana da matukar amfani a cikin rayuwar mutum. Muddin mutum yana yin ayyukan ibada babu tauhidi, to wannan aikin ba zai taimaka masa a duniya ba, ballantana a lahira. So abin da za ka yi na farko shine ka inganta wannan imani din, ya zama na cewa dukkanin wani abin da za ka yi kana yin shi ne saboda Allah da manzansa. Malam sai ya ci gaba da cewa, summa ma'rifatu ma yuslihu bihi fard ainihi, sannan ya san abin da zai gyara farillansa da shi.
wato ya san abin da zai gyara farillansa na ainihi, kamar yadda malaman suke fassara mana. Farillai kamar yadda malam ya faɗa, farilla shine abin da Allah madaukakin sarki ya wajabta wa bayi, wanda duk bawan da ya aikata wannan aiki din yana da lada, bawa kuma bai aikata shi ba tabbas zai samu zunubi. Daga cikin manya-manyan farillai wanda Allah madaukakin sarki ya wajabta mana mu bayinsa, na farko akwai tauhidi. Tauhidi ya zama wajibi ne, dole ne kowanne daga cikin bayi da Allah madaukakin sarki ya wato ainihin ya kadaita Allah madaukakin sarki da bauta. Na biyu kuma akwai sallah. Bayan shahada guda biyu, shahadatain, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah, guda biyun nan, abu na biyu shine sallah. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa tsakanin mutum da kafirci shine barin sallah. Duk mutumin da kaga baya sallah to wannan ba musulmi bane. Muddin yana cikin hankalinsa, kuma mutum ne wanda mukallafi ne, baligi ne, kuma yana cikin hankalinsa, kuma ya bar sallah yana sane amidan, to tabbas wannan ya zama kafiri, saboda fadin manzo sallallahu alaihi wa sallam. Sai malam yace ka ahkamis sala, kamar hukuncen sallah, wa taharati, da tsarki, wa siyami, da kuma azumi. Sai malam ya ci gaba da cewa wa yajibu alaihi, kuma yana wajaba a gare shi baligi mai hankali, an yuhafiza ala hududillahi, ya kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. Dukkanin wani baligi, namiji ne ko mace mai hankali, ya zama wajibi, dole ne ya kiyaye dokokin Allah madaukakin sarki. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam yake cewa kullu malikin himan, dukkanin wani mai mulki yana da iyaka, wa kullu himallahi maharimuhu. Haka kuma wato iyakoki na Allah madaukakin sarki shine abubuwan da ya haramta. To ya zama na cewa dole in ka wato ainihin aikata abin da Allah ya haramta, ka wuce iyaka, ka wuce gona da iri. So ya zama da cewa dole sai ka wato ainihin kiyaye dokokin Allah. In Allah ya ce ka aikata abu kaza, to abin nan kawai za ka aikata, saboda kai bawa ne kai, dolan ka ne kai abin da aka saka ka. So abin da malam ya ce wa yajibu alaihi an yuhafiza ala hududillah, dole ne ga baligi mai hankali ya kiyaye dokokin Allah. Wa yaqifa inda amrihi, kuma ya tsayu a inda aka umurce shi. An ce kai sallah raka'a 5, afwan, an ce kai sallah raka'a 4 a azhar, la'asar 4, a'a kai ka ce kai za ka yi raka'a 5 ne saboda kana ji da lafiya da mazantaka. To wannan ka wuce iyaka. Abinda iyaka aka umurce ka anan zaka tsaya. Wa nahyihi, haka zalika abinda aka hane ka, an ce kar kai zina, to kar ka sake ka wuce ka je ka aikata wannan. Wato Allah subhanahu wataala yake cewa kar ma ku kusance ta, wala taqrabu zina, kar ku kusanci zina ma. So wannan gargadi ne daga Allah madaukakin sarki. Duk abin da yace kai, to kawai ka aikata iyaka wannan abin nan, komin yanda ka fahimci abin nan, ubangiji shine ya kallafa maka, ya daura maka wannan abin nan, dolan ka ne kai tsaye akan wannan. Haka zalika kar ka wuce iya abin da aka ce ka wato ainihin aikata. Shine yace wa yaqifa inda amrihi wa nahyihi, ya tsaya iya inda aka umurce shi kuma aka hane shi. To kamar yadda kuka sani, gabaki ɗayan mu wato ƴan adam ne. Haka zalika kullu bani adama khata, dukkanin wani dan adam da kuka gani a duniya wato mai kuskure ne. Wato ni ina duk yanda na kai ga aikata ayyuka na alkhairi, duk yadda na kai ga tsantsani gurin kiyaye dokoki na Allah madaukakin sarki, wata rana dole zan gaza, saboda ni bawa ne na Allah madaukakin sarki. Daga cikin bayin kuma ni dan adam ne, mai kuskure ne. Haka manzo sallallahu alaihi wasallam yace dukkanin wani wato dan adam mai kuskure ne, amma mafifici daga cikin masu kuskuren nan wanda yafi shine wanda yake tuba. Duk abin da zaka yi a rayuwa, duk abin da kai karkare na komin kankantar zunubin da kake aikatawa, duk yanda ka kai ga aikata zunubi ka rinka tuba, ubangiji ghafurur rahim ne, kuma yana wato ainihin gafarta dukkanin zunubai. In dai ka tuba, ubangiji zai gafarta. Malam yace wa tuba ila Allah, to idan har ka je ka aikata wani aiki wanda shedan ya rinjaye ka, to ka tuba zuwa ga Allah. Wa tuba ila Allah qabla an, wato yace wa tuba ila Allah subhanahu, ka tuba zuwa ga Allah wanda tsarki ya tabbata, wato wanda tsarki ya tabbata a gare shi, qabla an yaskhaba alaihi, tun kafin
ya fushi da kai. Wato kenan Allah madaukakin sarki yana fushi da dukkanin wani wanda ya aikata wani laifi baya tuba. Idan dai har ka tuba ubangiji zai yafe maka. To duk mutumin da ya je aikata laifi ya tuba zuwa ga Allah tun kafin Allah ya fushi da shi. So a musulunci komai yana da sharadi, haka zalika tuba na da sharuɗanta. Malam ya kawo mana wasu daga cikin sharuɗa na tuba. Yace wa shuruɗut taubati, daga cikin sharuɗai na tuba annadamu ala ma fata, yin nadama akan abin da ka aikata. Abin da ka aikata din nan sata ka je ka yi, ko kuma ka ci mutuncin wani ne, ko kuma ka aikata wani abu wanda ka ji a zuciyanka tabbas abin ya taba maka rai har a cikin zuciyanka cewa wallahi ka daina aikata wannan aikin nan. To yaya za ka yi? Wannan shine mataki na farko. Mataki na farko na tuba shine me? Zuciyanka ka ji ya soso, ka ji cewa wannan abin ne yasa na aikata shi. Muddin zuciyanka bai dauki wannan ba to tabbas akwai saura. Malam yace daga cikin sharuɗan tuba yin nadama akan abin da ka aikata. Muddin baka yi nadama ba to tabbas tuba har yanzu da sauranka. Annadamu ala ma fata wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanbin, kai niyya akan cewa ba za ka koma zuwa ga wannan zunubin ba. Akwai mutanen da suke jinkirta tuba su ce wai sai wani sati ko sai gobe ko kuma daga wannan ba zan ƙara ba. To niyya dole za ka yi shi akan cewa wannan zunubin ka daina yin shi har abada kenan. Malam yace wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanbin fi ma baqiya alaihi min umrihi, cikin rayuwarka, cikin rayuwar da ta rage maka a duniya, kai niyya a zuciyanka cewa ba za ka sake komawa ga aikata wannan zunubi ba. Wannan sharadi ne na biyu daga cikin sharadan tuba. Haka zalika a cikin Qur'ani Allah madaukakin sarki yana ce mana ya ayyuhallazina amanu tubu ila Allahi taubatan nasuha. Wato ya ku waɗanda kuka imani ku yi tuba taubatan nasuha, tuban da ba za ka sake komawa kan wannan aiki din ba. So malam ya kawo mana su a jere, yake cewa wan niyyatu Allah ya'uda ila dhanbin wa fi ma baqiya alayhi min umrihi wa an yatruka al-ma'siyah. Haka zalika shi wannan ya bar aikata sabon, ka bar aikata wannan sabon nan fi sa'atiha, a cikin lokacin da kake aikata wannan laifi, in kana mutalabbisan biha, in ka kasance mai cuɗanya da wannan wato ainihin zunubi din. Ka kasance kana shan giya ne, ko kuma ka kasance kana aikata wani fasikanci, musamman sata. Kana aikata sata, ka je zaka dauki kayan wani, sai a lokacin da ka dauka sai imani ya zo maka, ko kuma ka ga wani abin da ya taba maka rai, imani ya zo maka, to tabbas a daidai wannan lokacin nan tuban za ta fara. Muddin ka ji a zuciyanka tabbas imani ya zo maka, to kai haƙuri ka danna zuciyarka, daina kar ka aikata wannan aiki. Ko kuma zaka je ka aikata wani zunubi ne, to ka danna zuciyanka kar ka aikata wannan zunubi. Shine abin da malam yake nufi, wato wa an yatruka al-ma'siya, mutum ya bar aikata wannan sabon fi sa'atiha, a wannan lokacin. Wato in kana mutalabbisan biha, in ya kasance mai cuɗanya, ka cuɗanyu kana cikin aikata wannan zunubi din nan. Wala yahillu lahu, baya halatta a gare shi baligi mai hankali, an yu'akhkhira taubata, da ya jinkirta tuba. Kar ka sake wannan ya ruɗe ka, shedan ne yake ruɗin ka. Wato duniya ba ta da tabbas. Kar ka sake tuba ya zama da cewa yana cikin ranka, kana son ka tuban amma kana hango wani laifi. Misali, kana son ka tuba ga aikata sata, ko kuma ga aikata zina, sai ka ce insha Allah daga wannan lokacin, ko kuma ka ce daga gobe ba za ka ƙara aikatawa ba, ko kuma ka ce daga wani sati ba zan sake aikata irin wannan laifi ba. Kar ka sake. Shi tuba yana farawa ne daga lokacin da ka ji a zuciyanka tabbas abin da kake aikatawa ba daidai bane. Daga lokacin da ka ji nan, to daga nan zaka fara ɗaura tsamaran tuba. Kar ka sake ka kai zuwa anjima ko gobe, baka san cewa zaka kai gobe ko ba za ka kai ba. To tabbas dolen ka kiyaye irin waɗannan abubuwan. Malam yace baya halatta a jinkirta tuba. Tuba ya zama na cewa ka tuba a wannan lokacin shine abin da yafi. Haka zalika wala yaqula hatta yahdini Allah. Haka zalika mutum ba zai ce har sai Allah ya shirye shi ba. Kana aikata laifi ne, mutane suka ce maka wane me yasa kake aikata irin waɗannan abubuwa, yaka ce ai Allah ne yake gafartawa ai, ko kuma kace Allah shine yake shiryarwa.
ba ni nake shirye da kaina ba, ni ma ai ba wai a san raina nake so ne ba. Akwai mutane masu faɗin irin haka, ai Allah shine yake shiryarwa, ba ni nake shiryar da kaina ba. Tabbas ubangiji shine yake shiryar da kowane bawa, to amma wannan abin nan da kake faɗa din kuskure ne, babban kuskure ne, saboda sai ka fara gyara kanka, ka fara gyarawa, ubangiji sai ya taimake ka. Malam yace wala yaqulu hatta yahdini Allah, kar mutum ya ce wato sai Allah ya shirye shi, fa innahu min alamati shiqa, to faɗin haka yana daga cikin alama ta taɓewa. Tabbas taɓewa tana nan kusa, tana nan zuwa. Sai ci gaba da cewa wal khizlan, da asara, wa damsil basirati, da kuma toshewar basira. Wa yajibu alaihi hifdhu lisanihi, haka zalika yana wajaba akan kowane baligi ya kiyaye harshensa.